Wai kina waya da mai gidanki kuwa? Eh muna waya da shi. To yanzu Baraka me shawararki akai? Gaskiya ni ba zan koma gidan nan ba. Saboda me? Baraka ya same ni fa ya ce zai ɗauki mataki akan abin da ya faru. To kin ga ko tun da bakin sa ya faɗi haka me zai hana ba za ki bashi dama ba? Wallahi ni kadai na san irin azaban da na sha a gidan nan. Baraka na sani. Amma abin da nake so ki sani yanzu mai gidan ni da kansa yace zai ka gyara. Kar fa ki ɗauki zugar lami fa. Kin ga ta kaso na ta auren ta da ta zauna ke ma tana ta kai ki ta buro ki. Har yanzu baka fita ba ne? To ai dama ke kadai nake jira. To ai ba hanyar mu ɗaya ba ko? Ba gidan suna zaki tafi ba? Can za ni mana. To ai banda abinki baby, so nake mu tafi tare ai kafa ta kafa ki ai yafi. A'a. Gidan suna kuma zan je da kai? Eh. Kika sai mu hanya daya mata da miji abun mu. Taron mata ne fa. So kake mu zama abun kallo? Haba, kar ka zama lalataccen namiji mana me raka matarsa anguwa. Ni zan ce zan ka can in je in komo. To, can gidan yabi? Eh. To, sannan ka zuwa. Ina wuni? Na wuni lafiya. Ya albarka kenan. Ya albarka kenan. Ya tace ai sai da kenan. Ga hankali, ga natsuwa. Ka kuma ilimi da Allah ya bata gurgurdan iko. Awo, wannan shi ne. Wannan inda taimaka sadaki ɗaya za ka biya. Ka zama matarka. Laure ki tausaya min. Ta ranar da aka mai da ni ɗakin sarauniyar gida. Wallahi ba na samun sukuni da hutu. Duba ta wahala a kaina take ɗaurawa. Allah ma ta kaita a ranar ba ta gani tare da ke ba. Wallahi Allah kaɗai san azabar da zan sha. Sumayya, ke ma kin san dai ina tausaya miki. Amma ni dai yanzu gaskiya ina so isan ya aka haihu a ragaya. Labarin yana da tsayi, amma me ina jiki ya akai. Shikenan, mun tsaya a labarin Aziza ko akan tana zuba min abu a kitchen. Eh, haka ne. Abinci a mijina. Eh, haka ne. Anan muka tsaya. Sai aka yaya. Ke ba ke ce Laure ya wala ba? Ka ji wani bala'in kuma yau. Kin gani ko? Abin da nake gudu. Ni ce. Ki zo ki wuce kin yi bako. Bako kuma. Waye wannan? Na manta ban gaya maka ba. Badamasi ne kuma a gidan nan yake haya. Kuma akwai alaƙar soyayya tsakanina da shi. Kina da yawan baki. Wai ki ma kuka ce ina ce ke? Ina ke ina wannan? Yanzu ke fi sabilillahi lami, fi sabilillahi. Ke ba za ki ji kunya ba, ki kalli kwaɗin na jiga mace ga wanda kike so. Ko kuma mutanen gari su kalle kin jira da wannan. Kuma da biya matsayin saurayi. Yanzu ma ai wani akuya ce wata fi sha biyun wannan ba. Gyara halin ki gyara ɗabi'ar ki Laure.